ni aina na faɗa kuma za mu sake maimaitawa, ita gaskiya duk inda ta zago za ka yi magana ne a kanta. Na faɗa nan wanda na ce babban kuskure ne musulmi ya daga tutar Rasha a Najeriya. Na yi magana kuma ne kuskure ne daga tutar kaya ta jawo fushin Allah. An gane kuskure ne, mu faɗa kuskure ne babba. Muna cikin wahala da kunci, me ya kamata mu yi? Kuma zuwa ga Allah. Daga cikin suwa ta 64 cikin suratul talaq me Allah ya faɗa? wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Amma sai muka aje duka irin abubuwan inda muka kai hankalin mu daban, inda muke daban. Idan ba mu canza ba ta hanyar addu'o'i da sauransu, a yanzu an ga uwar bari kuma an ce ayi kunuti ko? Bari mu zo sallar isha za mu yi kunutin, ni zan yi kunutin ma insha Allah. Wallahi za mu yi addu'a kuma tun da Allah ne ba mu garanti, an gane ud'uni astajib lakum wa ruddu ila Allah maulahumul haqq. Na'am, idan ko duba wannan ayan da nake magana, ai Allah cewa yi ku roƙe ni ko zan ansa. Ud'uni astajib lakum, ai innal ladina tad'una min dunillahi kuma la yakhluqu dhubaban wa la yajtama'una. Kafin ce da magana, in mun zo gaba ba za mu batta ba sai mun yi magana. Dan Allah, ko kun san me yasa muke fadawa cikin irin wannan bala'o'i da muke ciki a Najeriya? Da masu kudinmu da masu mulki, an gane ko? Allah ya wato ibbunal mala wa ta'kuluna at-turaba aklan lamma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Kaji matsalar, wato ibbunal mala hubban jamma, suna son kudi dukiya idon su a rufe, so na makanta. Kuma dan adam ne, innal insana khuliqa halu'a, ko ba bane? Idza masawul khairu manu'a wa idza masawul sharru jazu'a illa al-musalli. Mutum alkhairi ya same shi sai ya shiru, kar kowa ma ya ji ko familin su ne. In sharri ya same shi kuma sai ya tara familin su gaba daya ya giya musu. Tabiyan dan adam ne. Abin da yake so na giya mana shi ne, inda kowa yana tuna yanda Allah yake tare da kai, kusa da kai. Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Da babu wanda zai zalunci da garaji. Allah ya ce mu Allah walaqad khalaqnal insana, muka halicci dan adam, wa na'lamu ko muka san ma tuwaswisu bihi nafsuhu, abinda yake waswasi a zuciyarsa ma Allah ya ce mun sani. Kai cikin sura ta suratul an'am, Allah ne. Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi dhulumatil ardi wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. Malam ko guguwa aka yi, duk bishiya da ka sani a duniya in zai balle daga cikin bishiya ganye, wallahi Allah ya sani. Akwai abin da zaka yi Allah bai sani ba? Babu shi, zaka je kai Allah bayani. Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi, mu muka fi kusanci da shi dan adam min hablil warid, da igiyar take wuyarsa. In ka juya akwai ta jijiya nan ko, to Allah ya fi kusa da kai da wannan jijiyan. In kowa yana tunanin Allah na kusa da shi haka, ta ina zaka zalunci wani bawa? Haka ne.